na karshe mun kai kusan wata daya ko sati biyu muna ta maganar zamu nemi wata kware-kware da gudun mawa akwai wata mota nan muna dan fitawa aziz sai muke ganin ta anan ana fakawa sharon ce ko ma suleiman kamar wasa sai nake cewa kaga yanzu ta ganin ta wannan motar ta ishe mu an dora mata roba ko to yan uwa dai sun ta bada shawara motar nan dai tana nan koi dazu mun tambaya kuma mun sa an dau hoton ta an yi abuwa za a yi editin za a gyara to zamu bude neman taimako na sayan mota na da'awa jiya mun zo mun yi karatu shekaran jiya asabar wallahi muka tafi daga nan muka wuce gurin mu'azi daga nan zuwa gurin sai da muka bada 25 muka ce idai maka ya dawo ya dauke mu can wata rigar fulani wallahi malam kowa haka ya watsa ya bar mu mu ba wada abun hawa mi ta jira direban bai dawo ba mi ta kiran shi awa to assalamu alaikum jama'a kun ga wannan ba karamar dama bace ta zo Mala ya ce kusan wata ɗaya kenan suna neman naira miliyan 2 da za su sayi mota mota da za a dinga shiga ƙauyuka da wasu wajaje ana wa'azi ana masarintar da mutane za a dinga fita da awa in wajen wa'azi ya samu ko wani abubuwa a dinga zuwa da ita ina tunanin idan ka bada naira 10 yau a ce da kuɗin ka a motar nan duk inda malam zai je wa'azi kana da kamishi a wajen Allah ina masu saka challenge suna bada kyautar mota ina waɗanda suke da zuciya mai kyau na taimaka wa mutane irin su Alhaji Bello Badejo su waye ga kunin da sauran ku mun sassan ku ba sai na tsaya ina mentioning suna ba wannan dama ce ta zo na a siya mu wannan bawan Allah mota da su dinga zuwa wa'azi saboda Allah saboda Annabi wannan shine sadaka tijariya kenan kai wani abin da al'umma za su amfana da shi yau a ce kai ne ka siya wannan motar ko ka bada naira 100 ko 10,000 ko miliyan 1 ko 100,000 an sai motar nan yau a ce an tafi wani waje wa'azi an samu wanda ya musulunta ka san ladan da zaka samu a wajen ubangiji akwai wanda suke iya siya wa mace wayan miliyan 1 da rabi miliyan 2 yanzu iPhone 15 ta fito akwai wanda suke iyawa to wannan ita ce damar da ya kamata ku yi ku taimaka wa aikin Allah yar iska ran ka siya mata waya a titi zuwa anjima an ta ga wani kana kallo za ta daga glass ya dauke ta a mota su wuce kai ka zama dan iska ga abin da zamu taimaka kuma ka ci gaba da samun lada uban a wajen ubangijinka sai ran da muka mutu muka je gaban Allah ne zaka gane cewa kai wani abin da ya taimaki rayuwarka amma anan ba zaka san kai ba kuma a cikin duke ka ran ka taimaka ba komai bane jama'a ga account number malamin nan dan girman Allah dan Annabi mu taimaka da duk abin da muke da shi a samu a sai wannan mota a ci gaba da zuwa aikin Allah da ita mu mun yadda page din mu ya tafi a wannan matakin mu ta abubuwan da zamu dinga taimakon al'ummar mu a matsayin mu ne wanda muka san masu laifi ne mu a wajen ubangiji muna fatan idan mun je lahira Allah ya sa a sassauta mana sakamakon wasu abubuwan alkhairi da muka yi duk wanda bai da abin da zai taimaka ya taya mu sharing wannan bidiyo har al'umma su gani a taimaka mu wannan mutanen a sai motar nan duk wanda zai iya siya shi kadai ma alhamdulillah wanda ba zai iya ba naira 5 naira 10 naira 100 ku taimaka za a siya Allah ya ba mu lada